Baby na, dama wallahi ina so in gaya ma wata magana. Hakan ne isa ka ga na kira ka jiya kuma me da ka ɗaga ni ce ma sai ka zo mun yi fuska da fuska zan gaya ma hakan. Wallahi labari ne mai daɗi zan baka. Ka san wani abu? Jiya ne muna cikin fira da ni da momi na kawai sai take ce mun shin waiwa na fitar a matsayin miji. Sai nake ba ta labarin ka nake ce mata ai na fitar da ɗan kwakur. Sai take cewa a to ai ku in dai haka ne ya kamata ce abban ku ya sani kamar wasa. Kawai wallahi abban mu sai gashi ya shigo kamar ya san da zancen. Yana shigowa shi ma aka sahi a cikin zancen. Sai abban mu yake cewa ka turo gidanmu. Don haka labari na baka mai daɗi ka turo gidanmu an amince ma da aure na. Kutumelesi. Kuma shine yanzu wannan labarin zaki bani ki ce min kin bani labari mai daɗi? To ina daɗi a cikin wannan labarin? Ha! Ai da kamar a ce dai abban naku sa ya ce na kawo takarduna ko kuma na faɗi kalar sana'ar da nake so ko kuma wacce sana'a nake yi ko kuma naira nawa nake bukata jari ko kuma wacce ƙasa nake so in je ko kuma wacce makaranta nake so in ɗora. To ai shine zaki ce labari mai daɗi. Amma na turo gidanku kuma ba ma fa ni zan zo ba fa in turo iyayena gidanku. Wannan labari na batun daɗi a cikinsa. Ki dai sake tunani dai. Habba dan Allah. Yanzu wannan labarin yanzu ba labari ne mai daɗi ba? Da ka ce wannan labarin ba shi da daɗi? To ai ne a tunanina ba za ka taɓa samun abin da za ka yi farin ciki da shi kama wannan labarin ba. Kuma za ka ce wai labari ne mara daɗi? Haba dan Allah ka yi tunani mana. Wannan ma ai yana nan zuwa ka kwantar da hankalinka. Burinsu dai kawai shine iyayena su ga iyayenka domin a magana ta girma. Ke na rantse da Asamadu Alƙur'an babu wani daɗi a cikin wannan labarin gaya miki gaskiya kenan. Haba kai iyayena to hoto za su ɗauka da su? Ke ki ma ajiye wannan maganar. Ni ba kawai fa ina faffalla miki ƙarya ne fa kawai a matsayin cewa dai ina son ki zan iya mutuwa saboda ke. Ni fa wallahi tallahi ni in dai ba aiki mahaifinki zai bani ba inda mahaifinki yake da wannan tarin kuɗin. Ai kawai ni dai ya ce dai in zo dai in kawo takarduna ko kuma in faɗi sana'ar da nake so. To shine dai na san zan iya zuwa amma batun iyayena gaskiya ba za su zo ba. Ki gaya mi cewa kawai gaskiya sai na fara zuwa sannan iyayena za su zo. Magana ta gaskiya ɗan kwakur wallahi ka bani kunya. Allah da gaske ka bani kunya duk ɗaukar da nake ɗan kwakur tsakaninka da Allah kake so na. Ban taɓa tunanin cewa kana so na bane domin wata manufar. Kuma ka sa ni ta wulaƙanta samari saboda kai. Wallahi ka ci amana ta ɗan kwakur wallahi ka ci amana ta kuma ba zan taɓa yafe ma ba. Shikenan to shikenan nagode kuma Allah ya haɗa kowa da rabon shi kuma daga yau kar ka ƙara kira na a waya kuma ni ma ba zan ƙara kiranka ba.